Lambar aikin Civic as a arewa himma ne na tushen sabon al'adan Civic. Mun yarda yara a Nigeria su samu damar shiga da karuwa daga ilimin Civic X. Nufin mu shine a kirkira yanayi mai kyau inda yara za su haɓaka ɗaya daga cikin muhimman hikimomi a ilimin Civic X. Saboda cutar COVID-19 a ko'ina, mun kirkira hanyar samun yara tare da bin ka'idodi na asali wanda kwamitin shugaban ƙasa ya kafa. A ƙarshe, muna saka koyarwarmu a talabijin saboda yara su ƙaru da shirin daga gidajensu. Ana nunawa kowane Laraba a jiha 5: Kaduna, Lafiya, Kano, Maiduguri da Yola. A matsayin hanyar amfani da cikakkiyar ƙwarewa don fitar da ƙirƙira, mun kafa gasar shekara a CVS don nuna godiya da sakamako zuwa ga waɗanda suka yi ƙoƙari. Haƙiƙa muna kan hanya wajen tursasa matsakaitan yaran Najeriya nan gaba. Lale da warhaka, barkanmu da sake dawowa wannan shirin. Katin kyauta wato free card aiki ne mai sauƙi wanda yake bada cikakken tsari da ƙira. Tushe ne mai sauƙi wanda za a yi amfani da shi a makarantu ko don kasuwanci. A wannan bidiyon za a koya muku yadda za ku ƙirƙira kati a kyauta. Yana da ɗan sauƙi, ku natsu, a kuma sa ido don koya da kyau. Yawwa, a ci gaba da kallo. Sannan ku, ni ne Salmat. A wannan bidiyon zan gabatar da sabon jerin shiri akan shirin katin kyauta. Kamar yadda kuka ji shi, wannan katin kyauta wato free card ana sarrafa zane ne ta yanar gizo. Tushe ne a buɗe, kuma za a iya amfani da shi a makaranta. Kafin na fara, zan nuna muku katin, zan nuna muku babban kayan aiki a nan kan shafin. A ƙasan akwatin nan akwai mahaɗa na fara a nan, sai zuwa shafi inda akwai babban wahayi ta yanda za a yi amfani da katin kyauta. In dai kuna neman abu taƙamaimai, za ku iya gani a nan, amma zan ci gaba na nuna muku yanda za ku fara wani abu. Ato, mataki na farko shine a ƙirƙiri sabon daftarin aiki wanda shine maɓallin ya fito. Wannan shine daftarin aiki. Zan je nan saman kayan aikin katin kyauta, zan danna wannan wajen aiki. A nan ne zane-zanenmu da sashi zai fito. Za mu duba su a nan in dai muka yi wani abu. Zan nuna muku amfani da sarrafawan alƙalami, zuƙowa, juyawa. To, can sama ta nan muna da kayan aiki. Kayan aikin da yake nuna a saman nan suna canza dangane da aikinmu a kan shirin makaɗa wato band plan. Wannan shine aikin zaɓar reshe wato work branch selector. In kun je wani aiki na daban, to duka kayan aikin nan za su canza. Ga su nan kuna gani. Su ne kayan aikin wannan sashi uku. Sashen da yake nan yana nuna duka sassa da zanna da aiki. Wannan yana nuna ƙarin bayani akan kowane ɗaya. Abu ɗaya da za ku so ku yi kafin ku fara wani mahaɗi shine gyara da fifiko. Kun gani? Akwai zaɓuka da yawa a saman nan. Duk suna buƙatan saiti. Babban shine unit. Zan yi amfani da tsarin al'ada na Amurka. Amma za ku iya buƙatan sabon kayayyaki, ya danganta da me kuke yi. Amma akwai seti kala-kala a nan da za ku iya wasa da shi, siffanta shi. Amma ina da setin da nake so. Ga shi nan. To, yanzu mun shirya don fara sashi. In har za a yi, ba mu da kayan aiki da ya bayyana, to za mu canza zuwa aikin reshe na daban da yake da kayan aikin da muke so. Yawancin lokaci kuna so ku yi sashi da yake yin komai a sashin zane. Za mu koyar da ɓangare da zane.
kuma yana da muhimmanci wajen yin kayayyaki a Afirka, wato katin kyauta da kuma sashin zane. To amfani da aikin mu da kayan aiki da suke cikin sashin zane na aikin reshe. Amma abu na farko da za mu yi ƙasan nan shi ne mu ƙirƙira waje shi maɓallin nan shi ne a saman nan. In dai mun ƙirƙira waje, za mu iya sauya shi zuwa kayayyaki kuma za mu gani a faye. Muna da waje yanzu wanda babu a da. In kun gani mun ƙirƙiri zana wanda shi ne maɓallin dai da yake saman nan. Za mu ƙirƙira zana. Ga shi wannan XY plane ba abin buƙata ba ne. In na ƙulle na dawo wajen kayayyaki, na buɗe wajen aiki, za ku gani akwai zana yanzu a ciki. Wajen aiki, za ku ga wasu shawara. Wannan kayan aiki ne da yake saman nan. Kullum ba na barin shi a buɗe saboda kusan duka iri ɗaya ne kayan aikin da yake saman nan. Zan so na bar sashi ukun mu a buɗe. In har mun danna sau biyu a kan zane zai buɗu. Kuma sai mu fara wani abu a ciki. Akwai kayan aiki da yawa da za mu sa ƙarfi a nan. Zan yi shi anjima ko a shiri na daban. Amma ina so mu yi amfani da rectangle girl. Ba sai na ce abu da yawa ba, amma zan bar shi haka ma yanzu. Ga shi nan kun gani. A ƙulle to, yanzu zane ya ƙare. Za mu iya wuce gona. Wuce gona wato extrude shi ne aiki mafi sauƙi da za ku yi ‘yar kuna mirgina daga abu zuwa wani abu. To mu yi amfani da maɓallin wuce gona don koyan extrude ɗin. Sai kawai na saita tsayin zuwa inci ɗaya. Sai a buga OK. Za ka iya gaskiya abin na yi yanzu saboda muna kan kallon daga saman. Amma in kun yi alƙalami, zuƙo da juyawa, za ku gan shi da ɗan kyau. Kun gani ko? In kun danna maɓallin linzami na tsakiya, sai a motsa, to sai a matsar a danna ta dama. Sai a motsa linzamin a zagaye. Zai juya ya gungura a tsakiyan linzami. Zai sa shi ya zuƙo ciki da waje. Za ku iya canza ta hanyar ta danna dama, wato salon kewaye wa zaɓin wani abin daban. Amma wannan yana cikinsu yanzu. Mun ga abin da part ɗin ya yi. In kun yi amfani da sarari, a kan aiki zai ɓoye shi. An ɓoye, an buɗe sararin don nuna zane. To mun gani abin da ke rubuce kan zanen yake. Akwai kuma part, kun gan shi. To za mu danna zanen yana kawo wuta a gefe ɗaya. Abu na gaba na yin wani abu a katin kyauta, to shi ne za ku iya komawa baya ku canja. Za a iya zazzagewa da kuma danna kan zanen sai a canza akwati ƙulle a yi komai in dai an gama. Sai mu danna kan part ɗin sai mu canza wannan sai a sabunta shi. Haka ake yin part na asali a katin kyauta. Kun gani ko? Shirin da za mu yi daga baya a kan kayayyakin aikin nan, zan shiga cikin duka kayan aikin da yake nan da muke da shi a nan. Kun gani da kyau ko? Abu kuma da nake so na faɗa a Afirka shi ne, ina fatan kuna bi na kuna kallo. Yana aiki iri ɗaya ma wasu shirye-shiryen kati. To in kun san wani kayayyakin shirin kati kaman buga kati ko siffanta abu, za ku ɗauka wannan aikin da sauri. In dai wannan shi ne shirin kati na farko da kuka gani, zai ɗan yi wuya kaɗan. A tunanina, Afirka da ɗan sauri kaɗan bisa kan sauran. In shi ne farko amma, za ku iya yin shi in kuna da wani yanar gizon katin. Mafi yawancin kayan aikin nan yana fitowa a nan. Za ku iya gane su in dai suna muku aiki iri ɗaya, to sai ku nemi wajen da suke. Sai ku duba wani zaɓin kuke da shi. Ina fatan kun san ɗaya yanzu.
Inde kuna so akwai shiri akan Tinkercad, za ku iya zuwa ku koya kafin ku fara FreeCAD a shafinmu na yanar gizo www.civicx.ng. Amma ina son FreeCAD saboda yana da kyau a tunanina, bai yi fes-fes-fes kamar sauran ba. Amma babban abu game da shi, shi ne duka yin komai a kyauta ne, komai da za a yi a kyauta ne, gaba ɗaya tushen shi a buɗe ne. Za a iya amfani da shi ma ayyukan kasuwanci, har yanzu ban samu wani shafin yanar gizo da zai yi komai da kyau ba kaman wannan FreeCAD ɗin. Ina fatan gabatarwan nan zuwa FreeCAD ya yi sauƙi sosai. Na gode da lokacinku, sai mun sake haɗuwa. Bye! Ga tambayoyi nan ku ba mu amsansu. Tambaya na ɗaya, menene amfanin FreeCAD a kwamfuta? A. Zana. B. Gini. C. Share abu. D. Na ado. Tambaya na biyu, a wani shafi ake ganin ƙayatattun abubuwa? A. Shafin farko. B. Mahaɗan farawa. C. Saman akwati. D. Akan allo. Tambaya na uku, menene abu na farko da ake yi kafin a fara komai? A. Ɗaukan kayan aiki. B. Zaɓen akwati. C. Ƙirƙiran daftarin aiki. D. Shiga akwatin ƙasa. Lambar aikin Civic a Arewa himma ne na tushen sabon al'adar Civic. Mun yarda yara a Najeriya su samu damar shiga da ƙaruwa daga ilimin Civic X. Nufinmu shi ne a ƙirƙira yanayi mai kyau inda yara za su haɓaka ɗaya daga cikin muhimman hikimomi a ilimin Civic X. Saboda cutar COVID-19 a ko'ina, mun ƙirƙira hanyar samun yara tare da bin ƙa'idodi na asali wanda kwamitin shugaban ƙasa ya kafa. A ƙarshe, muna saka koyarwarmu a talabijin saboda yara su ƙaru da shirin daga gidajensu. Ana nunawa kowane Laraba a jiha biyar: Kaduna, Lafiya, Kano, Maiduguri da Yola. A matsayin hanyar amfani da cikakkiyar ƙwarewa don fitar da ƙirƙira, mun kafa gasar shekara a CVS don nuna godiya da sakamako zuwa ga waɗanda suka yi ƙoƙari. Haƙiƙa, muna kan hanya wajen tursasa matsakaitan yaran Najeriya nan gaba.